Wannan shahararren mawakin Hausa wato Auta Waziri a yau ya saki sabuwar bidiyonsa wanda kuka daɗe kuna sauraro, farin ciki na. Idan kai farkon zuwa wannan shafi namu ne, to da Allah kai mana subscribe kana ka danna kararrawa. Hakan ne zai baka damar samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Kuma hakan zai bamu dama muna jin daɗi muna kawo muku sababbin fina-finai da labarai game da dukkan mawakan Hausa. Ku biyo mu domin ci gaba da labari. Waƙar farin ciki na waka ne wanda ya shahara a cikin jerin waƙoƙin wannan shekarar. Hakan ne ya sa Auta Waziri ya yi gaggawar fito da bidiyon wannan waƙar domin jin daɗin masoyarsa. Za ka iya samun wannan shahararriyar waƙar farin ciki na a kan YouTube channel ɗinsa mai suna Auta Waziri. Dan Allah kar a manta da subscribe, sharing, liking and comment. Mun gode.